Masu kallon barka da sake haduwa. A bidiyon namu ne za mu koyi yadda ake tura sako ta cikin Gmail. Farko idan ka ɗauko app ɗinka na Gmail gashi nan, bayan ka login sai ka zo in ya buɗe sai ka danna akan nan gurin compose. In danna akan compose, ina so in tura wani sako ta Gmail ɗina. Nan gurin from ma'ana daga ni kenan, ga sunan Gmail from da yake a saman nan daga Gmail ɗinka, sunan Gmail ɗinmu ne gashi nan, housetechmedia@gmail.com. nan kuma to wa nake so in turawa, zaka sa sunan Gmail ɗin mutum wanda shi zaka tura wannan sakon kenan. Wannan sunan gashi nan, na sa sunan wannan Gmail din Kabiru Isa@gmail.com, shi ne ga so in tura sakona. Nan gurin subject, wannan Gmail, wannan sakon da zan tura masa akan me nake so in tura mai sakon, kamar title misali bara ka sa wani abu, how to send message da Gmail. Misali wannan shine headline ɗinmu, da ya gani zai ga wannan abin a sama. Nan gurin sai mu sa compose, kuma sai mu rubutu, sa salam kwana biyu kaza. An gane dai ko? Nan gurin za ka rubutu sakon naka wanda za ka tura masa. Kana gama rubutawa sai ka zo wurin nan ga danna akan send, sakon da ka tura zai tafi. Idan kuma ba na so, ina so in ɗauko wani abu, wani hoto ne nake son na haɗa mai da shi a cikin wayata, sai in zo gurin nan, ko wani audio ko wani abu, in zo gurin nan ɗan alamar saman nan danna akai attach file, gashi nan danna zai buɗe min cikin wayata, sai in zaɓi wani hoto guda ɗaya. Misali ga hoton nan na zaɓi hoto na haɗa da shi. In na gama komai, ko bidiyo ne ko audio ne ko waye, zan so in zaɓa dai haɗa da shi, danna akan send, shikenan.